Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da dawowa channel ɗinmu mai suna Hausa Fashion TV. A yau za mu nuna muku yadda ake saka crinoline. Wannan crinoline ɗin shine ɗaya daga cikin abubuwa da ake sawa file idan ana so file ya miƙe. So wannan abin da kuke kallo kala-kala ne, akwai fari, akwai baƙi, akwai wasu kalolin, sannan kuma akwai wanda ya fi wannan girma. Kamar yadda kuke kallo wannan ƙarami ne, to akwai wanda ya fi shi girma. Kala-kala ne. So farko kamar yadda kuka saba saka lining ɗinku, to kawai in kun zo wannan shi za ku sa shi ne a ta ƙasa, sai ku haɗa ku ɗinka lining ɗin da shi. Wannan sai ya kasance ta gefen da shafin yake kenan. Haka kenan. Kun gani file ne, normal file yanda kuka saba sawa, to kawai sai ku daidaita shi kamar haka. Kamar haka kenan, ta gefen da lining ɗin yake sai ku taka shi. Za ku taka shi ɗan kaɗan ne, ba zai hau shi sosai ba, wanda idan kun juya zai zama ya ɗan juyo kaɗan, ya ba ku abin da ya kamata ku samu. So kamar yadda kuke kallo yanzu na fara takawa. Kamar yadda za ku gani ɗan gap ɗin da na ɗan hau kan farin abin crinoline ɗin ba shi da wani girma sosai, ɗan kaɗan ne na hau shi. To haka za ku ci gaba da bin shi kuna taka shi, ba wai za ku ringa jan crinoline ɗin ba ne, za ku ringa bin seta shi ne yana bin shape ɗin file ɗin kuna ɗinkawa kamar yadda kuka saba ɗinka lining. Kawai wannan za ku ɗaura shi ne a sama, ku haɗa ku ci gaba da ɗinkawa har ku kai izuwa ƙarshe. To daga nan sai ku je ku yi iron ɗin shi, ba wani abu ba ne mai wahala. So idan yau ka fara shigowa channel ɗinmu, sai ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar gefe domin a ringa sanar da kai a duk lokacin da muka sake sabon bidiyo. To yanzu kun gani na riga na kawo ƙarshe, na gama sakawa tun daga farko har zuwa ƙarshe, sai ka yanke sauran abin da ya rage. To kawai abin da za mu yi shi ne za mu juya shi sai mu je mu goge. So in kun juya shi, idan kun saka shi haka yadda muka nuna muku ana sawa, to za ku juyo shi, za ku juya shi. Bari in juya ku ga yadda zai zama. Yawwa, to in kun juya wannan crinoline ɗin zai sa abin ya zama ya ba da wannan gap ɗin, yadin ya ɗan juyo haka kaɗan. So kawai sai mu je mu saka iron mu daddanne shi haka. Idan an yi kissing flint, so zai zama file ɗin ya miƙe bai kwanta ba. Yawwa, to yanzu kun gani na zo kan tebur zan goge shi, sai ku mai da hankali ku kalla da kyau saboda ku fahimta yadda ake goge shi. Shi abin komai yana buƙatan a bi shi daki-daki. Idan mutum ya saba aiki baja-baja ko ya saba aikin sauri, shi komai nashi sauri ne, to aikin shi ba zai yi kyau ba. Dole ne ka tsaya ka natsu, ka ɓata lokacinka, ka yi abin da ya dace.
So kamar yadda kuke gani na fara da goge shi ta gaba. Bayan na gama goge shi ta gaba zan zo in goge shi ta baya. Wannan shine nan a step ɗin farko da ya kamata a ce mai son ya koya file mai miƙewa ya fara. Akwai wasu kala-kalan abubuwa da ake sawa da kala-kalan file da ake yi masu tashi, wanda shi crinoline ba zai tasar da shi ba in aka sa. So amma za mu zo kansu in dai har kuna ci gaba da bin mu a channel ɗinmu in Allah yadda. To yanzu kamar yadda kuke gani na gama iron ɗin shi ta gaban, asalin gaban. To yanzu zan yi iron ɗin shi ta baya haka kenan. Za ku iya fara yin shi ta baya, za kuma ku iya fara yin shi ta gaba. So ku dai tabbatar da cewa kun juyo shi ya zama ya ba ku wannan abin yadda kuka gan shi. So haka za mu ci gaba da gogewa har zuwa ƙarshe. Da mun gama shi kenan. Wannan shine da mun je mun saka shi a jikin riga, mun yi mai pleating a ciki, wanda yawanci ko da ba a yi pleating ba zai tashi, amma ana so ya tashi sosai. So gurin saka shi ana yin kissing pleat ko guda 3 ko guda 4 a rigan, ko ma ya fi haka. Duk dai yanda kuka yanka file ɗin yanda zai ishe ku, haka za ku yi. Wannan shine kusan ƙarshen bidiyon. So idan ba ku yi subscribe ba sai ku yi subscribe domin samun bidiyoyinmu a koda yaushe. So wannan shine nan kissing pleat ɗin da nake magana haka. To da kun yi mai a kaya, kayan zai zama ya miƙe ba zai kwanta ba. So wannan shine ƙarshe, sai kuma mun haɗu a wani bidiyo ɗin, sai anjima. Mun gode.